duk World Cup da muke zuwa shike ci mana kwallo bibbiyu baba wannan kamar wannan garan ne fa ka bani gol din da yake cikin jikan nan gol ne a wannan jikan amma kun fado wallahi ba komai a ci ji ne kuna cewa gol naji kuna cewa gol ni ma kawai na ce gol Awai bai zo ba? Wane? Wane ne? Wai bai ka ba? Kai uwarka na ce. Ke kika haife ta? Amma ba ni na haife ka ba ai. Dan ni duk a cikin ƴaƴana babu sakarar irin ka. Kowa daga cewa gwal gwal zai dawo gwal. Me ne maka? Kowa daga gwal?